I'm back again. Kuna gani malamin ku dan sun je su yi muku aiki da bokayen ku wai zan daina magana ne? I just give una half time like footballers. Wai mu zo mu register. Kai ka isa. Kai din banza, kai waye kai? Kai lokaci da boba da kai ne muna magana kana cewa ba wanda ya isa ya sa artist ya register ba. Amma yanzu na ku saboda neman kudi da ku control mutane. Wato idan siyasa ya zo ku juya mutane da kuna so kowa yana karkashin ku kenan. Mu muna karkashin kungiya ne ba karkashin Kano State Sense of God ba. Dama ina so baka warning. Kana zuwa kana cewa kai ne shugaban yan film. Ka daina ma mutane karya wani ina ne kake rike da shi a cikin yan film. Kai shugaban artist ne, muna da shugaban artist, muna da shugaban editors, muna da shugaban producers, muna da shugaban na duka kowane penny na film. Wani penny ne ka fito a ciki da kana cewa kai shugaban yan film ne. Kada ka karace mutane kai shugaban yan film ne. Kana zuwa kana karya ana baka kongila ko ana baka ayyuka. Kano State Censor Godship. Abun da ya yaro ya sinci hakuri. Na? Afaka lawo. Kasan na sanka ba sai ni shanu ba. Koro kirikiri. In ma za ka yi ma wasu wallahi mun karyanka wallahi. Mun san ka samu. Ba sai ni shanu ba. Yanzu kai aiki da kana yi aiki rarara kana yi. Idan rara na fada da mutum da ya nuna baki sai ka kama shi ko ka rike mashi film. Kamar yadda kun yi ma Abdul Ahmad. Film din shi saboda yana da matsala da rara a rike a sensor board an ki a saki har tun film din ana taya shi miliyan 3.5 sai da ya dawo 600 sannan kuka sake mashi ba da fi komai saboda kawai ku karya mashi jari. Yanzu Oscar ya je ya gama directing wakoki kuma na APC duk da dai ku APC na kuna iya Kano ne dama a sama nguru da kan zabo ne kuna yi mun sani. To ya je ya gama aiki APC ya dawo saboda ba wanda kuna shiri da shi bane an tura an